waji'ina bika ala haula'i shahida. Kai ko sai gashi mun zo da kai ala haula'i akan hadhihi al-umma shahida, kana mai bada shaida. In arwala ce sai kai bayani in haka kace ayi, in sallah ce sai ka bada shaida ka haka kace ayi sallah, haka kace ayi azumi, haka kace ayi zikiri, haka kace ayi sarauta, haka kace ayi mulki, haka kace ayi kasuwanci, haka kace ayi sana'a, haka kace a zo ayi karatun alkur'ani. Kai ka koya musu irin wannan ibada. waji ina bika ala haula shahida, muka zo da kai akan wagga jama'a kana ba da shaida. Yaushe Allah zai tabbatar da manzon Allah sai yayi shaida ibada. Allah rama ka je suratul ahzab, Allah da kansa yana kiran sai yana ce masa inna arsalnaka shahidan wa ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. Na hudu وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. saboda haka ya ku bayin Allah, annabin da muke kira akan ku riki sunnarsa, Allah da kansa ya ce ya aiko shi shahidan, yana mai shaida ga addini gaba daya, yana tabbatar da ina ibada take, yana tabbatar da kammaluwa addini. Tun annabin Allah na da rayuwarsa magana ta kare. wa mubashiran, manzan Allah mai bushara ne ga ahli sunna bil janna wal maghfira. wa nazira, mai gargadi ne ga mutanen bid'a, mai gargadi ne ga anna, mai gargadi ne ga kafirai ga baki daya. wada'iyan ila Allah bi iznillah, bi iznihi, kuma mai da'awa ne, mai wa'azi ne. Muhammadu Rasulullah yana kiran mutane da'iyan ila Allah, da'iyan ila Allah. Annabin Allah wa'azi ne ba na abota mai ba. Annabin Allah wa'azi ne ba na ya ɗaukaka girman kansa ba ne. Ce sa annabi Allah in ka bashi siffa Allah sai ya ce bai yadda ba. Saɓanin ɗariƙu, ana ba mutum siffa Allah, ana musu sujada, ana gurhana musu, ana gaya musu cewa lahira ba a san wanda za a yi ba, sai su ce babu komai, lahira za mu yi muku tsaye. Amma annabi yana kiran diyarsa, yana ce mata ya faɗi matu binti Muhammad, ya faɗi ma diyan Muhammad, salini ma shi min mali, zo ki tambayi ni arziki in ina da in baki. Amma magana gafara, magana hisabi, magana aljanna, magana yahewa, la uguni anki min Allah shay'a. Yace wallahi ba abun da nake iya yi, ban iya komai. Ki je ki yi addini ya Fatima, wurin hisabi ki samu kubuta tsakaninki da Allah. Ina kuka samu shehune kuna rabon aljanna, ina kuka samu kuna gafara. Wai kuma nawa ne, shekara nawa aka yi? Duk duniya gaba ɗaya shekara nawa kuka yi? Wallahi ka je ka bincika mutanen da suka shekara 400 da wucewa aliman, wallahi ba su san Tijjani ba. Mahaifiyar shi ma ba a heta ba a lokacin nan. Wallahi shekara 400. Ka san bambancin shekaru na wucewa annabta da manzan Allah da Tijjani? Shekara 1000 jama'a, har da 150. Shin ko ƴaƴa gare ka ba su kare ba, ko zuri'a gare ka ba ta kare ba? Duk shehu Tijjani nan fa yanzu shekara ta 300 da wucewa da dan wani abu. Balle Inyas wanda yake da rayuwar mu ma an kai Inyas shekaran jiya. Waye shi a cikin bangon duniya? Sarakuna ku kama wannan adalci, ku kira sarkin musulmi a je mitin da Nasrul Islam. Mun yadda Nasrul Islam, ku ne manya a kanmu, ku je a kira mitin, a gayyaci sarkin musulmi, a gayyaci shehun Borno, a gayyaci Lamido Adamawa, a gayyaci sarkin Kano da sarkin Zazzau, a zauna a yi makabala a tabbatar. A gaya mana historical biography na Inyas. Wane ne shi a cikin majalisar manzon Allah? Wallahi ba kowa bane. Waye Tijjani a majalisar manzon Allah? Wallahi ba kowa bane. Gara ma Shehu Usman dan Hodiyo yana da littattafai, yana da tafsirai, yana da littattafan luga, yana da na waƙoƙin sunna, yana da na karance-karancensa. Ga wasiƙatul ikhwan, ga bayanul bid'i shaytaniyya, ga nurul albab, ga ihya'u sunna, ga tafsiri diya'u ta'awil, ga sunan littafai kala-kala sama da littafin 300 shehu da bello shehu da abdullahi gwandu suka rubuta mana na koyon tsarki, na koyon arwalla, na aƙida, na rabon gado, da komai.
wa girman Allah sarakuna ku gaya mana Tijjani littafi guda da ya wallafa na addini babu, a gaya mana Inyas littafi guda na addini babu, kuma ana kokari a ɗauke musulunci daga Makka da Madina a bai sai Kaulaha. Sarakuna ku sa baki, amana ce akan ku, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Wallahi amana ce akan ku tayi tsaye, wallahi wa'azin nan ba na boyo bane, muna magana qala Allah ta dariqa Tijjaniya a tai adiba cikin tafsirin Manar suratu Yunus. Tun kafin mu kafa wannan kungiya mu fara wannan da'awa aka rubuta tafsirin Manar. Ni mai tafsirin Manar ya rubuta da kansa yace alwali shaytanu Ahmadu Tijjani shi wali shaytani, ga yana a cikin tafsirin Manar yace wali ne shaytanin wali. To